Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsu. Kamar da na muku alƙawari, akwai wani application wanda muka bincika muka samu wanda zai taimaka wajen gudanar da ibadan azumin watan Ramadana. Yi dogon tunani wajen zaɓo muku application daga cikin aikinsa. Akwai Alƙur'ani a cikinsa wanda za yi rika playing kana jin karatu, sannan kuma kira'a na malamai daban-daban. In wannan malamin kake so za ka iya shiga ka canza malamin da kake so ka ji kira'ansa. Sannan wannan application din duk lokacin sallah idan ta yi zai kira maka sallah, wayanka za ta yi kara ya kira maka sallah. Sannan kuma wannan application din akwai carbi wanda za ka rinka lazimi a cikinsa. Sannan wannan application yana da littattafai hadisi irin su Bukhari, Hisbul Muslim da dai sauransu. Sannan wannan application akwai sunan Allah guda 99 gaba ɗaya a cikinsa. Wannan application zai rinka nuna maka yanayi, sannan zai rinka nuna maka alkibla. Misali kamar ka dan yi wani tafiya, ka je wani jejjiyar da ka kasa gane ina ne gabar, wannan application zai nuna maka yadda gabar take. Wannan application yana da abubuwa barkatai a cikinsa, amma ba tare da ɓata lokaci ba tare da na cika muku baki da surutu ba. Za mu je yanzu haka mu nuna muku yadda za ku yi downloading din wannan application din, da kuma yadda za ku rinka sarrafa shi, da kuma yadda za ku gane shi dai gaba ɗaya. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. To, tashin farko idan ka ɗauki wayanka, za ka zo start menu, ka duba za ga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka zo gunda aka ba da damar nema wato searching, sai ka rubuta Muslim Muna. Gashi nan Musulmuna za ka kalla. Bari in rubuta muku, in shata muku shi domin ku gane shi da kyau. Gashi nan wannan da ka kalla, gashi nan ma ya fito Musulmuna wannan. To shikenan sai ka shiga. Bayan ka shiga, kaga wannan application, wannan fiska haka zai baka. To don haka ka kalli fiskan da kyau. Gashi nan dai kaman kan masallaci ne dai. To shi yawwa sai ka yi downloading. Ni na riga na yi downloading ɗinsa. Yawwa. To idan ka yi downloading ɗinsa, za ka zo desktop ɗinka na wayanka wato kenan za ka gan shi yadda gashi nan. To idan ka zo sai ka shige shi. Idan ka shiga, ka ga gashi nan ya buɗe. Wannan talla ne yake saka maka. Idan datan ka a buɗe, idan ka shiga zai rinka saka maka talla, ka rinka jira kana ganin yadda tallan take. To ka gani. To so duk waɗannan dai talla ne, dukkan su za ka rinka yi. To ka ga yadda application ɗin yake. Wato da farko idan dai ka duba za ka kalli hoton hannu ya haka du'a. To wannan du'a ɗin addu'o'i ne tun daga kan irin azkar, ga su nan dai addu'an shiga gida, addu'an fita daga gida. To gashi nan idan kana so ka shiga sai ka shiga. Yawwa, idan kana so ka shiga bari in ɗan zana mana. Gashi nan na farko kenan number 1 sai ka shiga. Wannan ka gani morning and evening, wannan addu'a safe irin da yamman nan haka. Ga home and family, addu'an iyalai da na kuma cikin gida. Ga kuma food and drink, addu'an abinci. Join and gas nan dai addu'o'i da dama, duk addu'an da ka shiga za ka gani. Yanzu misali kaga wannan gashi nan, wa'annan duk yanda ka shiga za ka kalli addu'an nan. Sannan kuma idan kana so addu'an ya karanta maka, zai karanta maka. Gashi nan an yi shi da Larabci, an yi shi da Hausa, gashi nan kuma an yi shi da Turanci. Wato wannan duk addu'o'i ne wanda za ka rinka ji kenan. Sannan kuma wannan gurin da aka ɗan yi kore ɗin nan, aka yi alamun playing ɗin nan, idan kana so addu'an ta karanta maka kanta da kanta, to addu'an za ta karanta maka kanta da kanta. To sannan sai mu fita, sai mu je the next two. Wannan yana ɗan saka mana talla ne. Yawwa, bari mu je the next two shine wato wannan hadis. Wannan wato shine littattafan da na gaya muku wanda suke cikin nan. To shi ma za ka shiga. Bari in shata mana still shi ma dai mu sake gani. Gashi nan the next two kenan. Idan ka shiga, shi ma dai ga littattafai da dama. Kowane littafi da kake so ka karanta shi, za ka iya buɗe shi ka karanta. Kaga daga farko su Bukhari, Sahihul Muslim, gashi nan dai duka. To yanzu misali bari mu buɗe Bukhari. Yawwa, to kaga gashi nan za ka buɗe shi, ka gani duka. In kana so ka karanta, za ka shiga karanta ga Turanci nan ma dai. To shikenan bari mu je the next three. Gashi nan shine azkar. Kowa dai ya san menene azkar ba tare da hina maka
tare da yana wani dogon bayani ba. Shi ma gashi nan wannan kenan. Idan ka shiga azkar gashi nan shi ma addu'o'i ne iri da kala, shi ma idan dai kana so ka yi playing ka ji addu'an da za ka yi, za ka iya wato asalin danna nan gurin ya maka playing ɗin duka addu'an da kake so. Yawwa to mu je the next still. Yawwa wannan talla ne yake saka mana, amma kuma kar ka damu, duk lokacin da talla ya shiga yawwa kawai sai ka kashe shi. Sannan kuma ga kalanda, wannan kalanda za ka shiga the next kenan. Wannan kalanda za ka shiga, kalandan musulunci ne, sannan kuma akwai kuma wato na bokon ma. Idan ka shiga ka ga dai wannan ya nuna mana Ramadan shekara ta 1444 gashi nan za ka kalli muna 2 Ramadan, wato yau idan mun kai azumi biyu, muna biyu kenan ga wata. Sannan idan kana so ka kalla shi asalin kalanda kuma na shi boko za ka danna nan gurin. To kaga kalanda yau ya ce maka muna 24. To wannan kalandan na musulunci, wannan kuma kalandan na boko. To sannan kuma muka je da next ga carbi, shine wanda na gaya muku wanda za ka rinƙa yi. Shi da kansa ma fa wani abun mamaki zai rinƙa rubuta maka wato abin da ake so a rinƙa karantawa ba ma fa zai sake barin ka haka bane. Kai wannan application ɗin yayi. Gashi nan gurin za ka shiga wannan carbi. Idan ka shiga kaga nan ya ce mana subhanallah. To gashi ya baka dama kana subhanallah. Gashi nan yana ma calculation ɗin nawa ne kai, subhanallah nawa ne kai. Idan ka dawo nan gurin kaga ya ce alhamdulillah, to nan ma za ka ce alhamdulillah. Nan ma kana yi. To idan ka sake gaba ya ce Allahu akbar, to nan ma kana Allahu akbar. Duk dai yi ma calculation ɗin nawa kai. To idan dai ka zo nan gurin gashi nan kana gani duka abin da muka yi guda 15 ne. Gashi nan kaga ya ce mana mun yi, gashi nan dai wannan wato history kenan, yanda zaka shiga kalli abubuwan da gashi. Abubuwan da yana da abubuwa da dama ne a cikinsa shi application ɗin. Yawwa shi wato wannan abun yana yi mana talla ne, in kuka kalla wato na ɗan dakata hakan nan. Yawwa to ga names, wannan kuma sunan Allah kenan, tun daga kan gashi nan dai sunan Allah. Bari mu shiga dai ku ga shi ma yanda ciki yake. Kaga Al-Muharram, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mumin, duk dai gaba ɗaya ga su nan duka sunayen Allah. Shi ma idan kuma kana son bayani akai za ka iya shiga, gashi nan dai bayanansa a ƙasansa. To nan ma mu fita. To wannan ba za mu yi bayaninsa ba sakamakon ƙarfin network ɗinmu. Ba zai kai mu da shiga wannan gurin ba. To amma yanzu za mu je the next. Wato wannan application ɗin fa yana da abubuwa, har challenge ne a cikinsa. Challenge misali kamar a tambaye ka watan musulunci ko matan annabi nawa ko 'ya'yansa nawa, duk idan ka ci za a maka kyauta, ka je ka cire kuɗinka ka mai da shi cikin account ɗinka, za ka sa bayananka. To bari mu nuna muku yadda ake shiga wannan challenge ɗin a cikin wannan application ɗin. Gashi nan wannan gurin idan dai ka zo za ka shiga haka, ka gashi nan ya rubuta mana challenge da gashi nan dai da sauransu. To ga tambaya ta farko za ka karanta. To ba na tunanin wannan ne ansa, wannan ma ba na tunanin ita ce. Duk tambaya guda ɗaya idan dai ka ansa to kaga dai nan yawwa, to kaga dai wannan gashi nan mun ci, to shikenan. To gashi nan da dai idan ka ci za su iya baka kuɗi. Sannan kuma ga sauran application ɗin da ba za mu iya shiga mu nuna muku ba saboda ƙarfin network ɗinmu. Yawwa to idan ka dawo nan, to kaga wannan shi muke kira da Alƙur'ani mai girma. Nan ƙasa kenan, ina ga wasu ba su ga ina ne na shiga ba, gara nuna mana. Gashi nan gurin, yawwa nan gurin za ka ga Qur'an kenan ba. To ka gani Al-Fatiha, Al-Baqara. To yanzu bari mu shiga Baqara ku ji. Yawwa to kaga ga suratul Baqara ga nan, kana tura kana gani. Yanzu ma bari mu ji aya na 1. To ga ta nan Alif Lam Mim. To yanzu za mu yi play ya karanta mana da kansa, sai kuma mu je mu canza malami guda ɗaya mu nuna muku yadda ake canza malamai ku gani duka. To yanzu ba dama, bari mu play. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Gashi nan dai duka. To idan ka fita
idan ka fita wannan tallan ne da yake ga muku da yake saka mana, idan ka fita to yanzu bari mu nuna maka yanda zaka canza malami, kamar wannan malamin bai maka ba kana so ka canza wani malami. To idan ka shiga haka to zaka zo nan gurin to sai ka yi wato asalin, idan ka zo nan gurin zaka taɓa nan gurin. Yawwa afuwan da Allah a ɗan gafarce ni. Yawwa bari mu sa stop. Yawwa afuwan dai bari a gafarce ni. Idan ka zo nan kana so ya karanta maka ta kansa, kaga Al-Baqara, za mu shiga Al-Baqara. To za mu danna wannan alamun playin ɗin gashi nan, wannan ɗin nan muna so mu canza malami. Idan ka danna haka zai kawo maka nan gurin. To kaga wannan 1, 2, 3 na ukun nan bari dai mu shata a sake ganin sa da kyau. Nan gurin wato nan gurin za ka shiga. Idan ka zo ka shiga to ga malamai nan iri da kala, ga su nan barkatai. Kai wannan application ya yi, duk malamin da kake so ya karanta maka za ka iya dangwalawa a kansa, to shi kuma zai yi karatu da maka irin karatunsa. Daga haka shi ma kuma full Quran zai karanta maka. To gashi nan wannan application ɗin yana da abubuwa da dama a cikinsa. To yanzu kaga ba mu da wato network ne sosai. Yawwa to gashi nan. To sannan sai mu je the next. The next wato shine wannan wato alam, wanda zai rinka kira maka sallah an lokacin azahar zai kira maka, an lokacin la'asar ne ma zai kira ka. Shi ma dai bari mu shata muku. Gashi nan bari mu shata muku ku tabbatar. Yawwa gashi nan gurin. Gashi nan wannan alam ɗin. Idan ka shige shi to ka gani wannan shine alam. Shi wannan application ɗin da yake da wani daɗi, ba wai yanda ka seta bane, da ka shiga ka seta shi ka ce yana saiti ne da saitin agogon kan wayanka. Wannan lokacin mangariba zai kira maka mangariba, lokacin isha zai kira maka isha, lokacin